wanda ya ce Najeriya bata yi Saudi Arabia arziki ba, shi ɗauki shugaban ƙasar Najeriya da ministoci dai ya kai Saudi Arabia su shekara guda ka gani inda bata talauce ba. Duk ƙasar duniya ka kai ma shugabannin Najeriya daga shugaban ƙasa zuwa chairman local government suka shekara guda, ko da za a waye gari komai arzikin ƙasar nan ko da za a waye gari sun yashi. Wannan ƙasa ta Najeriya a duk duniya har da Saudi Arabia, har da Kuwait, har da Dubai ba su yi arzikin Najeriya ba. In ka ce ƙarya ni kai, ɗebi gononin Najeriya ka kai Dubai su shekara guda suna mulki in ba su share duk dukiyar da kake suka sace ta ba. Wanda ya ce Najeriya ba ta yi Saudi Arabia arziki ba, shi ɗauki shugaban ƙasar Najeriya da ministoci dai ya kai Saudi Arabia su shekara guda ka gani inda ba ta talauce ba. Duk ƙasar duniya ka kai ma shugabannin Najeriya